saboda na ki amincewa yi wani abu da ni ya cire ni a fim ɗinsa, martanin ummirahab ga Zango. Amma ba mu tabbatar da wannan labarin ba. Matashiyar jarumin masana'antar shirya fina-finan Hausa Ummirahab ta yi wa jarumi Zango martani, tana mai cewa ba komai ne ya sababa rikicin ba illa kin amincewa da bukatarsa na neman kwanciya da ita, wanda hakan ne dalilin cire ta daga shirinsa na Farin Wata. Zango wanda ya ce ya cire Ummi ne saboda bijirewa tarbiyyar da yake mata, sai dai ta kalubalance shi cewa muddin ya ci gaba da bata mata suna za ta tona masa asiri, zancen da ya matsa hazo ya kuma haifar da cece-kuce a dandalin sada zumunta. Da alama tarihi ya maimaita kansa. A shekarun baya jarumi Zango ya cire Rama Sado daga fim ɗinsa, wanda Sado ta yi martani cewa kin amincewa bukatarsa ce sila cire ta. Jarumi Zango ya yi kaurin suna a masana'antar shirya fina-finai. An jima ana jifan jaruman da lalata da 'yan matan da ke sakawa a fina-finansa, yayin da wasu ke zargin haddin luwaɗi, zargin da jarumin ya sha musantawa. Masu raro, ko me ra'ayinku?